Alhamdulillahi, yabo ya tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, salati da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugabanmu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan da kuke gani shine ake kira Madinatu Zahara, wani birni ne ƙayatacce da aka yi shi a ƙasar Andalus a yankin Kurtuba shekaru kusan 100 da suka wuce. Wannan birni a cikin manyan khalifofi na Umayya wanda aka sani da Abdurrahman bin Nasir Lidinillah, wanda ya rayu a shekara ta 325 miladiya 936 ya gina shi. Lokacin birnin Kurtuba ya cika makil da mutane, don haka sai ya fito bayan gari ya yanki hekta 112 domin a gina wannan birni, kuma aka ɗauki shekara 16 ana gina wannan birni har zuwa shekara ta 341 bayan hijira 952 miladiya. Sai ya zama wannan shine babban birni na musamman da wannan khalifa ya gina, ya tashi ya koma nan da zama tare da waziransa baki ɗaya da kuma manyan masu faɗa aji a daularsa. Kuma bayan wucewarsa wannan guri an ci gaba da amfani da shi a lokacin hukuncin Al-Muntasir Billah da kuma Hisham Al-Mu'ayyad Billah. To daga baya lokacin Muhammad Al-Mahdi Billah ya sa aka rushe wannan birni gabaki ɗayansa, sai ɗan burbushi da aka bari saboda wani abu da ya faru. Shamsuddin Zahabi yana faɗa cewa ba a gina wani birni ba a musulunci wanda ya kai wannan kyau. Gashi ƙaramin birni ne in aka gina shi da aka kwatanta shi da manyan birane, amma kuma ya zama abin mamaki na duniya a zamaninsa. An masa burji guda 300. Shi kuma An-Nasir Lidinillah Al-Umawi ya kasa wannan birni zuwa kashi 3. Cikin 3 kashi 1 shine fadarsa da ake mulki, sannan kashi na 2 cikin 3 kuma aka yi gidaje na masu hidima waɗanda sun kai kusan mutum 12,000 bayi masu hidima. Sannan kuma kashi na 3 aka mai da shi gonaki, aka yi shuke-shuke domin ƙara ƙayatar da wannan birni. Kuma an ce ya raba dukiyar daular gaba ɗaya, aka sa 1/3 a cikin wannan gini da aka yi. Ragowar sulusi 2 kuma aka ware don mayaƙa da jarumai, sannan kuma aka ware wani domin ajiya ko da wani abu zai iya ainihin tasowa. To wannan birni yanzu gurin ya zama guri ne da aka ajiye shi ko aka ware shi domin tarihi, da kuma baƙi suna zuwa suna ganin ɗan burbushin da ya rage a wannan guri, tunda birnin ya riga an rushe shi baki ɗaya. To amma duk da haka an gano wannan birni a shekara ta 1911. Don haka sai gwamnati ta sa aka kewaye wannan guri, aka kuma nemi ƙwararru suka zo suka ƙaddara yadda aka yi ginin wancan birni a wannan shekaru sama da 100 da suka wuce. Kuma mutane in sun zo suna kawo ziyara wannan guri, musamman masu yawon shakatawa, domin su gane wa idonsu abin da ya faru na irin ƙwarewa a fannin gine-gine da raya birni da musulunci ya samar a wannan yanki. Allah ya samu dace. Alhamdulillah.